kada ka tsaya kana yi masa dariya, ka je da sauri ka ba shi shawara. Idan ka yi haka Allah zai ji dadin ka. Idan ka ga dan uwanka ba shi da komai, kada ka tsaya kana yi masa dariya. Idan kana da shi ka taimake shi. Idan ka yi haka Allah zai ji dadin ka. Idan kin ga yaruwanki ka kauce a hanya, kada ki tsiya kina yi masa dariya. Ki je da sauri ki ba ka shawara. Idan ki yi haka Allah zai ji dadin ki. Idan kin ga yaruwanki ba ta da komai, kada ki tsiya kina yi mata dariya. Idan kina da shi ki taimake ta. Idan ki haka Allah zai ji dadin ki. Mu so juna, mu so juna mu, Allah ya ce mu so juna, mu so juna, mu so juna mu. Idan mu haka Allah zai ji dadin mu. Mu so juna, mu so juna mu, Allah ya ce mu so juna, mu so juna, mu so juna mu. Idan mu yi haka Allah zai ji dadin mu. Mu so juna, babana, mu so juna, mamana, mu so juna, yan wanaina, mu so juna, Allah zai ji dadin mu. Mu so juna, mu so juna mu, Allah ya ce mu so juna, mu so juna, mu so juna mu. Idan mu yi haka Allah zai ji dadin mu. Musulmi da Krista mu daina kase juna mu, rungume juna, mu yi zaman lafiya, domin zaman lafiya ya fi zaman dan sarki. Musulmi da Krista mu daina kase juna mu, rungume juna, mu yi zaman lafiya, domin zaman lafiya ya fi zaman dan sarki. Mu so juna, mu so juna mu, Allah ya ce mu so juna, mu so juna, mu so juna mu. Idan mu yi haka Allah zai ji dadin mu. Mu so juna, mu so juna mu, Allah ya ce mu so juna, mu so juna, mu so juna mu. Idan mu yi haka Allah zai ji dadin mu. Mu so juna, babana, mu so juna,